Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A hukumance ƙasar Saudi Arabia ta ba da wato sanarwa cewa ta ga jinjirin watan Ramadanu. Saboda haka gobe za a dau azumi na watan Ramadanu amma a ƙasar Saudi Arabia. So da wannan muke kira ga wayancan 'yan kwamiti da dama su sun san cewa Saudiya za ta ce ta gani. Wanda already wannan ya ƙara fito da yanayin siyasar da suke faɗa. Yanzu dai kun ga Oman ƙasa ce kusan daga Saudiya sai wato sai Yaman sai Oman a haɗa suke guri guda, amma gashi an samu sabani, su basu gani ba amma Saudiya sun ce sun gani. Kuma dama wancan masani yana faɗa cewa watan zai fito a 0% ba za a gan shi ba, zai fito a 0% ba za a gan shi ba, ba wata na'ura da ta iya ganin sa. Amma da ƙarshen maganar sa kuma sai ce Saudiya tana amfani da kyamara wacce za ta iya ganin watan koda babu shi, za ta iya ganin watan koda babu shi. Da Allah jama'a su koma su saurari wancan mutumin da yake wannan magana, za su ji magana, za su iya ganin watan koda babu shi. Saboda haka sun gani, sun ce sun gani kuma sun haska sun dora. Don Allah ya da ba za mu shiga wannan siyasar ba a wannan shekarar. Za a fitan an jima kaɗan, za a je a duba abinda Allah ya sa muka gani, in mun gani mun gani, in ba mu gani ba ba mu gani ba, kalas mu samu bautawa Allah ala yaqinan da yaqini. So ita ma kasar Indonesia a hukumance ta ayyana ranar February, ma'ana 19 ga watan February a matsayin rana kamar ranar Alhamis kenan, a matsayin ranar 1 ga watan Ramadanu, saboda ita ma ta duba bata ga wata a yau ba, ta duba bata gan shi ba. Saboda haka ita ma ta ayyana wannan rana ta wato Alhamis kamar 19 ga wata kenan a matsayin ranar 1 ga watan Ramadan ya albarka. So wannan shi sanarwar da yanzu kenan da Indonesia da Oman duka basu gani ba. Saudi Arabia da kasar Qatar da kasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Kuwait da Yaman, amma Yaman ba su mana specifying cewa tun da Yaman ta kasu kaso biyu, akwai yankin da Saudiya take da iko da shi da kuma yankin da su mutanen Hutu suke da iko da shi, to musamman wani bangare bane, amma dai sun ce da Yaman ya zama ranar Laraba ta ce 1 ga watan wato kamar su an ga wata kenan a yanzu. Saboda haka Laraba ta zama 1 ga watan Ramadanu kenan. Allah ka ba mu cewa lafiya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu rahotannin da suke shigowa daga kafafen yada labarai na Isra'ila, wasu manyan sojoji ko jami'an soji na kasar Isra'ila sun committing suicide, ma'ana sun kashe kansu da kansu, sun kansu kisan gilla, kuma sun kashe kansu sun kansu kisan gilla a rana ɗaya a guri ɗaya a lokaci guda. Kuma wannan ba za a iya a ce kuma Hamas ce ba ta yadda za a shigo da Hamas a cikin wannan magana. Wannan yana nuna azaba da bala'i da suke fuskanta, yana nuna azaba da bala'i da suke fuskanta a wannan yakin da ake wato Isra'ila na cin kashi yadda ya kamata a ciki. Kuma wayanda suke haukacewa dubunnai ne, kusan 20,000 da wani abu kwanaki rahoto da yake masu haukace, kusan 70,000 da wani abu sun jikata, suna da matsaloli, ba kafa, wani ba hannaye, wani ba kaza. Kuma duka dai makaman nan ne da Iran take bayarwa ne ake yi wa Isra'ila wannan kisan gilla. Kuma shine za ku ji kowane lokaci tana sawa a matsayin sharaɗa da Iran cewa ta daina bada makami ga mutanen Hamas, ta daina bada makami ga mutanen Houthi, ta daina bada makami ga mutanen Lebanon. To ko ina Isra'ila tana cin dukan ta ne. Kuma nan shine kuka duba wayannan kasashe guda uku, Hamas ko in ce wayannan kungiyoyi guda uku, Hamas da kuma Hezbollah da kuma Houthi, Ansarullah na Houthi kenan, za ku samu kuma su ne waɗanda Laraba suka tsana fiye da kowace ƙasa a duniya. Burin su ga sun hargitsa su, suka sun halakar da su, daidai lokacin da kuma su ne suke iya dukan Isra'ila, Mai hankali zai iya fahimta cewa da Laraba wannan da Isra'ila gaba ɗaya manufarsu ta yaƙi iri ɗaya ce, yayin da Iran da kuma wayannan kasashe guda uku ko wayannan kungiyoyi guda uku manufarsu shine ganin bayan Isra'ila da kuma bawa wato Hamas da dukkanin musulmin duniya yanci na su rayu su addinin su yadda ya kamata ba tare da tsangwama ba, daidai lokacin da su kuma Larabawa suke iya yin su ga cewa sun ga bayan Hamas, sun ga bayan wato Hezbollah, sun ga bayan Ansaru wato mutanen Houthi kenan. Kun ga a lokacin da aka ce an yi wannan hari na waya wanda ya bayi zuwa ga kashe mutane da yawa a ƙasar Lebanon, wanda aka rika sa ba mai a ciki da sauran abubuwa, na san da jama'a da za su iya tunawa. To wannan ma za ku ga cewa ai kasashen Larabawa sun fito suna ta murna. Ran da aka ce kuma shahidi Hassan Nasrallah ya samu ya shahada,
an kashe shi, to shi ma fannin suka zo suka yi ta celebration, suna murna, suna party, suna murna saboda su ne suka shirya duk abin da aka yi, musamman Saudiya akan shanin Lebanon ta fi kowa karfi a ciki. Sai kuma maganar Houthi, wanda kun gani yadda ake haduwa da Dubai da Saudiya ai ta kai masa hare-hare da sauransu, duk wannan kun sani. Sai maganar Hamas, kun ga yadda uwa uba ma dai, uwa uba dai, Turkiya mun ganta a ciki, sojojin ta mun ga an ga sojojin Turkiya a ciki sun shiga kashe mutanen Hamas, an ga sojojin Pakistan a ciki sun shiga domin kashe sojojin mutanen Hamas, an ga abubuwa da yawa, an ga abubuwa da yawa, kuma har ma wato wancan mufti lokacin da ana exchange ana musayar fursunoni da Isra'ila da Hamas, a daidai wannan ranar ya fito ya nuna cewa shi mufti yana nufin wancan wanda ya mutu Ali Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh kenan, yake cewa abinda Hamas take ba addinin musulunci bane, ba ta wakilta addinin musulunci, ba sha'anin addini suke ba, addini bai da abinda suke ba, shine mai kare kansu da suke yi, shine addini bai da shi ba, su ba da kai su tashi su biyewa Isra'ila ta yi abinda ya kamata ta yi, wannan shine aikin su, kuma shine abinda aka saka su. Idan an duba yarjejeniyar kafa kasar Saudiya haɗe ta gaba daya, an ba da cewa akwai aiki muhimmi wanda yake nuna cewa lallai Saudiya ta sa hannu, Abdulaziz ya yadda cewa zai kafa kasar Isra'ila kuma zai bata kariya, kuma ya amince yadda da haka. Wannan duk mun kawo wannan hujjojin da signing da komai da abubuwan duk da ya faru, duk mun kawo, kowa ya gani. Saboda haka dole su yi wannan aiki da aka dora su akai, su kuma an ba su dama tun da za su kafa Isra'ila, za su kare ta, za kuma su ba da dama da ta rayu ta wanzu a cikin musulunci, kuma ta ba su damar lalata musulunci, to su kuma za a yanta su, za su zama an sa su a cikin aljanna, kamar yadda aljanna dujal ta bayyana ga ta ana kallanta. Allah ka ba mu ciwa lafiya, ka ba mu ikon gani. Muna farin cikin bayar da wannan sanarwa. Yau ne talata 29 ga watan Sha'aban shekara ta 1447, wacce sai daidai da talata 17 ga watan Fabrairun ko Fabrairun shekarar 2026. A wannan rana ita ce ranar da ake sa ran za a fara duban fari na ganin watan azumin Ramadanu na wannan shekara mai albarka. Saboda kamar yadda muka kira ga al'umma kowa ya fita ya duba, to lalle a fita a duba, kowa ya fita ya duba, wanda Allah ya sa ya gani zai iya tuntubar wayannan ɗaya daga cikin wayannan lambobi ya sanar da su. Saboda haka za mu karbi wannan rahotanni daga ko ina, daga Najeriya, daga Niger, Kamaru, Chadi, inda Allah ya sa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fita, Allah ya nuna musu wannan wata, to ga inda za su kira a yi musu yan tambayoyi a tabbatar, to shikenan kuma sai a sanar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lokaci ne yayi da ya kamata lallai mu kula da addinin mu, kula da gurin da ya kamata mu karba addinin mu, tabbatar da cewa a ko ina Yahudawa sun riga sun yi nisa, to sai mun yi kokari mun kwaci kanmu, mun yi wani abu wanda za mu yi addini cikin nutsuwa, mu yi addini cikin salama. Muna kallon da al'amura suke tafiya, mutane waɗanda muka dogaro da su a matsayin waɗanda su ne musulmai, waɗanda za su taimake mu su nuna mana hanya, to yau kuma su ne hannaye na kiyayya ga wannan addini, na makirci ga wannan al'umma. To ba mu da aminci da su akan rayuwar mu, ta yaya za mu samu aminci da su akan ibadar mu? Allah ka ba mu ciwa lafiya, Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.